To fa mai sauraro abun ban mamaki kamar yadda gaskiya wannan fitacciyar jaruma wadda aka fi sani da suna Na'ima a cikin shirin fim na Allura cikin ruwa, kamar yadda ta ɗauki hukunci ma kanta wannan hukunci yadda mabibiyanta suke kan ci gaba da nuni da cewa hukuncin gaskiya ya yi matuƙar tsanani duba da yadda ba su ji daɗin yadda ta yanke wani hukunci da gaggawa ba, kamar yadda Maina ya ci gaba da nuna mata wani irin kalan soyayyar da bai dace ba tare da budurwar tasa a kusa da ita Na'ima kenan. Duba da yadda yake kan yi hakan domin Na'ima ta ji haushi domin hakan ya sa ta ji bakin ciki, a yayin da gaskiya abin ya yi matuƙar kwazare Na'ima, haka ne ya saka har ta rubuta masa text bayan ta fita take nuni da cewa na gode da kalan wannan budurcin da ka mini da kuma kalan wannan walakancin da ka mini. Daga bisani kuma shi ake kira a waya da cewa Na'ima gaskiya ta yi accident ta mutu. Duba da hakan kuma Maina ya ci gaba da nuni tashi hankalinsa a take a wannan lokacin, duba da yadda kikan ci gaba da bayyana wa maman Na'ima da cewa Na'ima ta yi accident. To a gaskiya kamar yadda wannan dabto wadda aka fi sani da suna Adam A Zango ya saki reshe ya kama kuma ganye, duba da yadda a gaskiya abin ya yi matuƙar ba ma 'yan kallo mamaki, kamar yadda Adam A Zango a dabton nan kenan a cikin shirin fim na Alluran cikin ruwa yadda ya yadda da soyayyar waccan yarinyar, kuma daga bisani ita kawar Na'iman a sakamakon Sani Musa Danja ya rabu da Na'ima ta dawo gida, shi kuma ya sake yin sakin da ba ruwa, saboda hakan kuma ya sake barin wancan ya nuni da cewa akan abokinsa shine yake neman ta kuma yake soyayya da ita. To duba da hakan kuma ya dawo wurin Na'ima, shi ya kasance Na'ima kuma bata yarda da shi ba, duba da hakan kuma ya ga kaman fa gaskiya za ta iya ɓata masa lokaci, a yayin da kuma ya koma gurin wannan ita kuma wannan kawar Na'iman kenan. Daga bisani ita kuma kawar Na'iman ta riga ta kamu da soyayyan wannan fitaccen jarumi wadda aka fi sani da suna Abale a cikin shirin fim kenan na Allura cikin ruwa. A gaskiyan kuma bayani yadda kuma 'yar uwan Abalen nan ita Na'ima kenan take kan ci gaba da bayyana wa kawanta ta wadda ya dace da ta aura gaskiya ba kowa bane kamar shi wannan dabton Adam A Zango kenan a cikin shirin fim na Allura cikin ruwa. Daga bisani kuma gaskiya ta kasa yin hakan saboda duba da yanayin maganganun da Abale ya mata kuma ta gamsu da shi, kuma ta bayyana ma shi dabto Adam A Zango kenan a cikin shirin fim Allura cikin ruwa da ya haƙura gaskiya ita gaskiya ba za ta iya aurensa ba, duba da yadda yanzu gaskiya tana da mijinta za ta aura. Daga bisani kuma hankalin Zango ya yi matuƙar tashi da ya tafi. To mai sauraro don Allah da mu so da ku tsaya domin ku bayyana mana kalan naku ra'ayoyin a game da waɗannan fitattun jarumai guda huɗu, wanda kowa ya nuna kishinsa da kuma nuna jarumtansa a game da wannan fitaccen jaruma Na'ima, watan kamar shi dabto Adam A Zango tare da kuma Maina da kuma Sani Musa Danja shi tsohon mijin nata wanda yake so ya mai da ita a yanzu haka, duba da yadda dai duk da cewa ya rabu da ita ne daga bisanin lokacin da matan tasa ta nuna da cewa ba ta ƙaunarta, kuma ta nuna da cewa za ta kashe ta a ranar da kuma ko ɗakin ta bai shiga ba ya sake ta. Duba da yadda Na'ima ita kuma take kan ji bakin ciki da wannan abun, shi yasa ta nuna da cewa ita ba za ta iya komawa gidan tasa ba, duba da hakan kuma ya kai da mahaifiyar ranta ya ɓaci, ta nuna da cewa Na'ima lallai sai ta koma. Daga bisani shi kuma jarumin da aka fi sani da suna Presido a cikin wannan shirin fim ɗin shi ma na Allura cikin ruwa, kamar yadda suke soyayya da Na'ima, a gaskiya Na'ima ta sha bashi dama har sau biyu ana turo kayansa cikin gidan nasu, kuma daga bisani kore kayan ake yi, duba yadda iyayensa suke kan ci gaba da nuni da bakin ciki da kuma jin haushi akan hakan, yadda mamansa take kan nuni da cewa Na'ima ko da 'yar gol ne ya kamata a ce ya rabu da ita, duba da yadda shi kuma soyayya ba ruwansa da wannan, a yayin da shi kuma ya nace ma mahaifiyar gaskiya ta bar shi kawai shi burinsa ya auri Na'ima. To mai sauraro menene kalan ra'ayoyinku a game da waɗannan fitattun jarumai guda uku, duba da yadda kowa ya nuna da cewa yana son Na'ima. To mai sauraro don Allah za mu so da kusa da muku bayyana mana kalan ra'ayoyinku a comment section namu, dan dai wannan shine farkon ziyartar mu a wannan tashar namu mai albarka. Za mu so don Allah da kusa da muku danna mana subscribe kana da alamar ƙararrawa kamar haka. Mun gode.